Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa salatu wassalamu ala rasulullah. Yan uwana mutanen arewa ko kuma in ce jama'an musulmi gaba ɗaya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, kuma ina miƙa ta'aziyya ta musamman ga sakkwatawa birnin shehu da mutanen zamfara waɗanda musibbun da suke faruwa ta yankin su. Muna jinjina musu akan wannan namijin kokarin jure wannan dahin da suka ji. Ubangiji Allah, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu. Allah Ubangiji, waɗanda suka samu rauni Allah Ubangiji ka tashi kafaɗinsu. To mu kuma yan uwa waɗanda muke kallon abun a matsayin wata musiba da ta kunno kai, bala'i ne, jarabawa ce Allah ya kawo mana wannan yankuna namu, amma ya zama na wajibi. Bai kamata mu yadda ba, ba za mu yadda ba, kuma bai kamata mu yadda ba. Sannan duk wanda yake da kishin ɗan uwan shi ya kamata idan musiba ta same shi ya nuna damuwar shi game da wannan ɗan uwa. So gaskiyar lamari, abubuwan da ka faruwa sun yi yawa kai. Ko babu jagoranci, ko babu shugabanci, ko babu gwamnati, babu hukuma, bai kamata a ce a bar waɗanga abubuwan suna faruwa ba har su kai matsayin da ana ganin kamar ba za a iya ma dakatashe su ba. Quite alright, mutane abin da suka gani in suna kallon shugabanni suna hango irin duk bala'in da ya same su, an san Allah yake kawo musiba. Amma in abu ya faru, mutumin da musiba ta samu, akwai irin mataki da yunkurin da za a yi na dukan matakin da zai dan rage mai raɗaɗin wannan abu. Amma abubuwa na faruwa, muna gani, kuna gani, suna gani. Kwamfan mutane sun nuna kishin su da damuwarsu, waɗanda kuma kila ba su da ikon yin komi a kai. Waɗanda adda ikon yin wani abu akan wannan abu, waɗanda suna iya dakatar da abun nan within 24 hours, su ya kamata muna so mu ga damuwarsu, muna so mu ga sun nuna kishin su. Wannan abu ne wanda muke kira daga masu ikon mu da masu mulkin mu da manyan mu, ya kamata ku fito. Arewan nan taku ce, arewan nan ita ce bugun gaban duk wani dan arewa. To idan aka ba arewa ta wace gaba ɗaya, mutanen arewa ina mai tabbata muku sai mun hi kowa da na sani, saboda arewan nan ita ce cibiyan mu, ita ce komi namu a takaice. So ya kamata, mun ga mutane suna ta nuna damuwarsu, waɗanda suke da iko, akwai waɗanda da suna da iko hakikatul amr da sun ɗau mataki. To mun gode da wannan nuna solidarity da damuwa. To amma abin da muka so mu gani cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, muna so mu ga an ɗauki matakin da ya dace. Wannan shawara ce ga shugabannin mu, abin da ya kamata kenan, ya kamata ai abin da ya kamata, ba a dinga cece ku ce a ce mu ce ka ba shi muka so ba. Mataki, action kawai.